malaman ka san mu malaman wannan ne ka sani ai. Allah ka wani. Allah ka wani. Shine mu kai wuro mu ga waye ne zai zo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai kun ga dai dan arziki ya zo. Ta biya ma. Amma sai ka ga mun ba bari mu duba kasan da take fada. An sace mu rago ko? Ba shi bane. An kore ka wurin aiki ko? Wannan tsohon labari. An sace ma hulanka ta 1,000. Yawwa sai yanzu bayanin ya zo. A tuna ina bulin lissafin bai zo ba dai bai zo dai ba. Hawa kana soyayya da wata yarinya ne wani kuma shi yana so shi gaskiya. Wai shi ba malam ba dole bai ya samu